sa'idan na yi masa baitukan buwayi samadu. Duniya ta faɗa ba kamar sa ɗan Abdallah. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jakadan Allah. To ka ƙagi salati yawan shiru ya Allah, ko yawan magana rabbana buwayi Allah. Kai wanda ya kumfa ya kuni ta hasirin Allah, wanda shi ne ya fito ya zo da bautar Allah. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jakadan Allah. Rabbana sa da mazan da ke sa maza su gudu, sai ya ji Usman har da Umari ba su gudu. Ga Abubakari jarumin da ke sa su gudu, sai ya ji al'angon diya ga manzan Allah. Shehu na yan tafiya, Shehu Tijjani da Jiyali suna nan tafiya, Shehu Usman Zamfodiyo Manzawiya, Shehu Barhama yana yabo ga manzan Allah. Baba ya kwana ya wuni na manzan Allah, kai da alkwanawi malamin mu bawan Allah, ku kuke ta faɗa mini na wage manzan Allah. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jakadan Allah. Assalamu ala ɗa sannu bawan Allah, assalamu ala ɗa sannu mai ba Allah, assalamu ala ɗa sannu sirrin Allah, assalamu ala wanda shi ya nuna Allah. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jakadan Allah. Ga nishadi wasu sun tsaya suna shan wala, sun faɗa mini ga nasu sai na ce musu lala. Ni a kama ma'aiki kawai na ce alkibla, me musun haka wallahi za ya sha bulala. Ina kuke a babu duk ku zo nan mu tsaya, mu saka su gudu mai rabo ciki sai tsaya, mu faɗa musu Mahmudu ne ya zo da shirya, in ka bar annabi dole kaga ka bar Allah. Wanda raini ya za su ce da Barhama Allah, shi yoyo kansa suke nufi na ce musu lala. Shehu mai ƙaunar annabinmu ne duk mu kula, da yana nan wanda za ya musu bulala. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jakadan Allah. Mu muna ƙaunar Shehu ba ruwanmu da ihu, ya rike annabi shi yasa na ce masa Shehu. Da baya bar Mahmudu ba ruwanmu da Shehu, yan uwa na mu kula mu damke bautar Allah. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jakadan Allah. Ya diya gun Mahmudu Fatima gaishe ki, ko a ƴaƴan Mahmudu umma ke suranki, gashi lashi ya daura ma aurenki, yan uwa na kuma gaida ƴar ma'aikin Allah. Ko cikin rushi na faban da wanda ya kai ka, a taba mun kai dole zuciya ta yi suka, ni ina ƙaunar ta haba ni shan bulala. La ilaha illallah ga zubabban baiti, dumu kama ma'aiki gida da makan titi, ko a rushin ka da ka fito ka kama salati, yan uwa duk ku taho mu kama manzan Allah. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jakadan Allah.
gudu, a Badar sun yi gudu, a Wunan sun yi gudu, har a yakin gudu na ji ka sa su gudu, kai kake sa su gudu, kai kake sa su gudu. Sun gudu sun ganka suka tsaya suka ganka, sun rufe ido sun ganka suka buɗe suka ganka, sun juya sun ganka, sun tafi ma sun ganka, a saman sun ganka har ta kasan suka ganka, a gabas sun ganka, yamma ma sun ganka, kudu ma sun ganka, arewa ma sun ganka, a gida sun ganka suka fito suka ganka. Sai fa an rike Allah an rike mai laulaka, kai maza a kiyaya, maza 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 a kiyaya, kai maza a kiyaya, kai maza a kiyaya, kai maza duk kubaya ana batun mai aya. Shi ɗayan Allah ne mu gane manzan Allah, shi ɗayan Allah ne mu kama manzan Allah. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jagadan Allah. To anan zan mota ubangijin roƙonmu, kar ka bar mu da kai na mu rabbana dadanmu, don isar annabi rabbi ya duk damuwarmu, ka kirawo mu Madina dan ma'aikin Allah. Sirrin lauku shi ya ce mana gana mu kar mu damu da ihu, rabbana ka yi shi Madina dan ma'aikin Allah. Shugaba sa su gudu annabin duk wata al'umma jagadan Allah. Nan nake so in tsaya abun faɗa babu yawa, abba ne na kwana ƙara rero da yawa, dan isar annabi rabbu ƙara ƙaran baiwa, ba a kirawo ni Madina dan ma'aikin Allah, a kirawo ni Madina dan ma'aikin Allah. Abba ne na kwana ƙara bani baiwa Allah, abba ne na kwana ƙara bani baiwa Allah.